Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mune wa 'yan uwa masu mahimmin InterLink fatan alheri. A wannan bidiyo za mu zo muku da nunayyar tare da shiri akan yadda za a gabatar da KYC successfully a InterLink Network. Abu na farko, bayan mun shigo account namu za mu taɓa verified ITLG. Sai mu ƙara taɓa verify button, zai shigo da mu nan page. Abu na farko da za mu fara da shi shine za mu taɓa nan da aka sanya view list creator domin zaɓar validator ɗin da zai mana validating na KYC namu. Wajen zaɓar creator, mutum zai duba na ƙasarsa ne sai ya zaɓa, ko kuma ya zaɓi nan na AI creator. Ƙasar Nijar haka da sauransu ba su da tsayayyen creator, sakamakon babu creator kai tsaye da aka fitar daga ƙasarsu. To amma sai su zo su zaɓi global kuma su zaɓi AI creator. In na show dai wancan bidiyon da muka yi na baya mun zurfafa bayani a wannan gabar. Da haka mu yanzu an yanke shawarar za mu zaɓi wannan creator ɗin, sai mu taɓa, bayan mun zaɓe sai mu taɓa apply. Zai ce applied successfully. Saura da mai kuma amsa. Za mu zauna mu jira har zuwa ranar da layi zai zo kanmu a ba mu damar yin KYC. Sai dai ku sani cewa da zarar creator ya yi choosing naka, ana so ka tabbatar within awanni 24 za ka dawo ka kammala cike abubuwan da za su buƙata a KYC ɗin. Mataki na farko ko mataki na biyu ko kuma mataki na uku. Abin tambaya, ta yaya mutum zai gane creator ya zaɓe shi ya yi KYC? Amsa, mutum zai iya ganin notification ɗin ta kan labulen wayarsa cewar your KYC done has arrived. Submit your document within 24 hours to complete the KYC process. Naka, mutum da zarar ya ga wannan notification ɗin sai ya garzaya InterLink ɗinsa app ɗinsa domin soma miƙa bayanansa da KYC. Sai dai abin lura a nan shi ne, kar ku dogara da sai kun ga notification a labulen wayar ku sannan za ku tabbatar da an tura muku da KYC. A'a, wani dalilin zai iya haddasawa ki ganin notification ɗin. Don haka zamana kullum kuna iya shiga wajen KYC ɗin na cikin InterLink ɗinku domin tabbatar da hakan da idonku. Yau a gurguje dai bayan creator sun zaɓe ka, za ku ga ƙirgin awannin da suka rage maku domin so mu miƙa bayanan KYC ɗinku shine wannan. Don haka idan kun shirya ɗin sai mutum ya taɓa upload document a matsayin mataki na farko kenan da mutum zai fara. Gida na farko za ka zaɓi sunan ƙasar ka ne, sai kuma type of document. A yanzu duk wanda zai amfani da original national ID card, premium slip ko kuma standard slip, to idan kun tashi in kun san irin wannan ID card ne da ku, to duka za ku zaɓi na farko ne. Idan kuma passport kuke da shi, international passport, to sai ku zaɓi passport. Da haka abu na gaba za ku taɓa nan domin ɗora hoton ID card naku kamar haka. Al'amari mai muhimmanci da za ku kiyaye wajen uploading na ID card naku shine ku tabbatar hoton ya fita tartar kuma ya zama babu wani sashi na hoton ID card ɗin misali da haske ya dallare shi. Shi sa ma ku gabatar da KYC ɗinku da rana, gaskiya sai ya fi yin abin da ake so fiye da inda kun ce da daddare za ku. Yau bayan kun ɗora fuskar gaban ID card ɗinku sai ku taɓa nan domin ɗora bayan ID card ɗin shi ma kamar haka. Bayan kun yi adin komai ya yi zanzan ya tafi yadda ake so kuma kun tabbatar hotunan sun fita tartar, kawai sai ku latsa submit. Za su ce verification in progress. Yanzu abin da za ku yi shine za ku jira ID card naku a kammala verify nashi. Bayan kun tsallake, in an gama verify za ku tsallaka zuwa mataki na biyu. Za ku sun ba ku damar tsallakawa zuwa step 3, wato zuwa mataki na biyu. Kwatsam kuna amfani da wayan lokaci ta bisa za ku iya ganin notification cewa daga lokacin da step 2 ɗinku ya zama available za ku ga pop-up na notification cewa your KYC turn has arrived. Da haka idan kun shirya a lokacin atake sai ku taɓa kan notification ɗin ya kai ku zuwa InterLink app naku kamar haka. Abin da ake so a yin shi ne za ku ɗauki hotonku riƙe da ID card a hannun dama.
Shi kuma ɗaya hannun na hagu za ku rubuta InterLink, sannan a ƙasa sai ku rubuta cikakken kwanan wata. Ma'ana so ka rubuta kwanan watan da kai KYC da shi a ranar. Wannan shine abin da za a tanada a mataki na biyu. Da haka anan za ku yi uploading nashi ta hanyar ɗaukar sa a kamera wayar ku kai tsaye nan take. Kuma idan da kun riga da kun tanade shi a wayar ku kun ɗauke shi, to kawai sai ku taɓa choose from album. Sai ku zaɓi hoton naku sai ku sanya kamar haka, sannan sai ku danna submit button. Abin lura a nan shine kamar yadda ɓangaren mataki na farko ake kafa sharaɗin ɗauko hoto ya zama ya fita tartar, haka shi ma a wannan ya yi ƙoƙari ya zama na hoton naku da za ku ɗauka ya fita tartar. Musamman misali ID card ɗin da kuka ɗauka da shi ya zama za a iya kallon ID card ɗin a ce ga abin da yake ciki. Sannan kuma nan ƙasa za ku gashi muku verification in progress, ma'ana application ɗinku ya tafi matakin pending. Shi ma anan za ku jira ne har zuwa wannan level ɗin ya nuna ya yi pass kamar wannan. Haka idan ya yi passing za ku jira a ba ku damar gabatar da step na ƙarshe wanda shine step 3. Da zarar an ba ku damar gabatar da step 3, abinda ake so a step 3 shine za ku ɗauki hotonku riƙe da wayanku a hannu. Ya zama na wayan naku da kuka riƙe kun buɗe account ɗinku na InterLink. Balance na InterLink ɗinku ya fito da kawai ana so dai home screen fuskar kana shiga kamar yadda za ka shiga kana shiga mailin ɗinka na InterLink, fuskar farko ake so ka riƙe a hannu sai wani ya ɗauke ka da wayar kana riƙe da wannan account ɗin naka. Sai a ɗauki hoton shi ma ya fita tartar. Shi ne abin da ake so ku yi uploading a wannan matakin na ƙarshe. Da haka in kun tanaji hoton naku sai ku taɓa upload document domin ɗora hoton kamar haka. Alhamdulillah za a ce verification in progress. Za ku jira har zuwa wannan step 3 ɗin shi ma ya nuna ya yi passing kamar haka. Naka alhamdulillah idan kun ga wannan shi ke nuna muku kun kammala dukkan step ɗinku na InterLink KYC. Za su ce muku you have passed through verification level and you will be verified in this bla bla da sauran bayanan. Alhamdulillah sauran abin da ya rage muku na gidan shi. Wannan shi ne a takaice game da nunayyar da ake gabatar da verification na InterLink KYC. In akwai wanda yake da tambaya isar mana da tambayarsa a comment section na wannan bidiyo.